Auren Hanan Buhari 'yar shugaban ƙasa ya zo da ƙalubale. Ɗaya daga cikin manemanta na shirin rasa ransa. Ana shirin bikin auren Hanan Buhari, ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaba Muhammadu Buhari na ƙasar Najeriya. Kuma rahotanni sun nuna cewa Hanan Buhari ta kusa zama amaryar Muhammadu Turad. Muhammadu Turad mai baiwa tsohon gwamnan jihar Legas shawara ta musamman da kuma ministan ayyuka mai ci a yanzu, wato Babatunde Fashola. Haka zalika Turad ɗa ne a wajen tsohon ɗan majalisar wakilai, Alhaji Mahmud Sani Sha'aban, wanda ya wakilci Zaria daga shekarar 2003 zuwa 2007. Sannan ya taɓa takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Action Congress of Nigeria, wato ACN. Ana sa ran za a yi ɗaurin auren Hanan Buhari tare da Turad Muhammad a ranar Juma'a 4 ga watan Satumba shekara ta 2020. Sai dai ana tsaka da haka, sai wasu rahotanni suke zuwa daga jihar Kano cewa wani matashi ya alƙawarin kashe kansa mutuƙar bai samu auren 'yar shugaban ƙasar ba, wato Hanan Buhari. Matashin mai suna Comrade Abba Ahmad, matashin ɗan kasuwa ne kuma ɗalibin jami'ar Northwest University Kano a final year. Ya yi alƙawarin bada sadakin miliyan 1 ga Hanan Buhari, kuma ya yi alƙawarin bada kyautar 200,000 ga wanda ya haɗa shi da ita. Sai dai a yanzu haka an tabbatar da cewa matashin yana kan gadon asibiti inda ya yanke jiki ya faɗi tun lokacin da ya samu labarin Hanan Buhari za ta yi aure 4 ga watan Satumba shekara ta 2020. A yayin da Comrade Abba ke kwance a gadon asibiti, shi kuma Abdullahi Bashir, wanda ya alƙawarin bada shanu 100 sadakinta, ya wallafa bidiyo inda yake bayyana cewa ya karɓi kaddara kuma ya bada kyautar shanu 50 a yi shagalin bikinta da su. Sunana Abdullahi Bashir, wanda aka sani da Gorko Hanan, Burama da. Ni ne na bayyana soyayya na ga 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato Hanan Buhari, kwanaki baya. Kuma na fita na yi alkawari cewa idan har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yadda zai aura min ita, zan ba da shanu 150 a matsayin sadaki. Sai Allah bai yi ba, abu ba rabo ba zan iya cewa. I would like to use this opportunity to thank Alhaji Abbo Usmanu Ngaundere, Sharkin Shanu Africa, Damin Jallo, Ardo Sangore a Senegal, Abdullahi Barkindo Yaounde, Alhaji Abdul Nasser, Ingel Pullo Farm, Kaduna, Habib Best Global, CEO and Habib Best Global Alhaji Attire, Alhaji Bello, Honorable Faisal Abubakar Oyoyo, CEO Kode Radio, Kode TV, and Kode Academy, Usman Shehu, da sauran mutane wanda suka nuna min support da kuma taimako don gani na cika burina. Kamar yadda na yi alkawari na ce zan ba da shanu 150 idan za a bani Hanan Buhari. Tunda abin Allah bai yi ba, yanzu zan ba da shanu 50 don a yi hidimar auren. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya tsayiban. Daga ƙarshe, godiya ta musamman ga Hajiya Aisha Falke, Hajjajin Yetti. Thank you very much.